Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan kuna lafiya idan ku manta ba a bidiyon da yake wuce na ce muku na fitar da wani sabon bangare a cikin AS Studio YouTube channel wanda zamu rinka yin gasa a cikin shi muna fitar da wannan yizo na daya da na biyu bayan bidiyon da nakai na an suki dodi daga gurin ku wannan abin ya min dadi sosai duba da yanda kuke kokari wurin hada kida a cikin AS Studio Mobile yanzu fara an tafi kai tsaye kan bidiyon da zan yau bidiyon da zan yau zan fitar da wannan suka ci gasa daga kan na 1 zuwa kan na 5 duk da cewa na askiro idewa da gurin ku duba da yanayin yanda muka fitar da abubban gasan yanda zata kasance zamu rika fitarwa ne daga kan na 1 zuwa kan na 5 duk wanda ya san ya tura da kida bai ji shi a cikin wannan gasan da zamu fitar na yau ba to itara a gasa na gaban Allah da zamu yi kokari mu dora kidan shi yanzu fara mu tafi kai tsaye kan gasan da zamu fara yi bari mu fara daga kan number ta 5 wato Jafar Dansa yayi kokari sosai akan wannan kidan da yake hada ya hada kida ne kalan na afro na dance kida mai dadi yanzu fara sakan muku kidan ku ji yaya kidan yake zaran kun ji wannan kidan na Jafar Dansa za ku ji kida ne mai dadi yayi shi asalo irin na Afro dance music kidan yayi dadi sosai saboda wasu abubuwa da ake bukata da ake sawa a cikin kida ya sa su don haka kida yayi dadi sosai Jafar Dansa yayi kokari sosai bara mu je kan number ta gaba wato number 4 Adam dan soyayya yayi kokari sosai a bangaren wannan kidan da yake hada ya hada kida ne irin na soyayya wanda yayi amfani da salo irin salo na amapiano kidan nashi ya ji duk wasu abubuwan da ake bukata na bangaren kida yanzu dai fara na kunna muku kai tsaye ku ji yaya yanayin kidan nashi yake sarar kun ji wannan kidan na Adam din soyayya za ku ji kidan yayi dadi sosai ya jijji duk wasu abubuwa da ake bukata a kida kida mai salo irin na amapiano kida ne mai dadi sosai Adam ka yi kokari bari mu je kan number 3 wato Haruna mai kokari ne wurin hada kidan Hausa Haruna wannan kida na shi yayi dadi sosai din shi ma kida ne wanda yake ji duk wasu abubuwa da ake bukata wanda ake sawa a cikin kida yanzu fara na kunna muku ji kalan kidan shi
kokari sosai a wannan kidan da yake hada kidan Hausa wanda kida ne ya sa mai loyo wanda suka tafi daidai da yanda kida yake kida yayi dadi sosai sauranin batu wato Muhammadu ya taka rawan gani sosai a wannan kida da yake hada wanda kida ne na Hausa wanda yi dadi sosai wanda koda a ce waka za a yi da wannan kida nashi yayi sosai yanzu bara na kunna muku jiya ya yanayin kidan nashi gaskiya Muhammadu yayi kokari a wannan kidan nashi wannan kida yayi dadi sosai mun gode Muhammadu da fatan zaka kara fito a gasa na gaba sauranin bawan Ali Alhaji Abba Ali Alhaji Abba shine nan wanda ya ci gasa a cikin wannan YouTube mai suna AS Studio wanda muka yi wannan mai kidan gaskiya yayi kokari sosai wurin hada kida na Hausa kida ne wanda aka sassa abubuwa yayi a wurin da suka dace da kun ji kidan za ku ji kida ne wannan kida wannan ya cancanta da ya dauna daya a cikin wannan gasa gaskiya Ali Alhaji Abba kai kokari sosai wurin yin wannan kida naka yanzu dai bara na kunna muku jiya ya yanayin kidan nashi Ali Alhaji Abba kai ne nan ka ci gasa a cikin wannan AS Studio YouTube channel wanda muka sa kuma in Allah da zamu ci gaba da sa gasa a cikin wannan YouTube channel idan kuma kuna son ku fito a cikin wannan gasa namu a cikin wannan channel mai suna AS Studio za ku iya aiko da kidan ku ta kan wannan number ga ta nan akan screen idan ku turo da number naku zamu zaba mu ji wannan yake kida mai dadi mu dora shi akai wannan channel nagode da kallon wannan bidiyon dan Allah kar ku manta da subscribing da sharing